Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barka zuwa na channel ɗin ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. To fa, da ce jarumar Kannywood ta aka fi sani da Mufida ta saki wasu hotunan bidiyon tsaraicinta a social media. Wannan jarumawa wacce kuka sani da Mufida wacce ta dawo yanzu Salma ta kwana ta cikin shirin kwana 90 a wannan satin, inda aka cire tsohuwar Salma aka saka ta a maimakon Salma. Wasu hotunan da sun fara yawo a social media wanda gaba ɗaya ƙirjinta a waje, ta saka matsatsin kaya, sai dai kash hakan bai sa gidan jaridu sun isi postin din nan ba, inda muka ga gidan jaridu kala su mikiya su ina ne. Social media ta bunƙasa akan wannan hotuna na wannan jaruma, inda suka tabbatar wa duniya cewa wannan jaruma ita ce ba wani ba, kuma hakan ya nuni ne an yi hoton ne a wajen wani show inda ta yi shigar banza, inda hakan ya sa kirjinta duk ya fito waje sakamakon damammun kayan da ta sassaka a jikinta. Idan yau ne farko zuwa na channel din ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabon shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel din ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabon shirye-shiryen mu. To fa, gagarumar soyayya ta bulla tsakanin fitaccen jaruman Kannywood da aka fi sani da Momi Gombe da Mai Shadda, inda wani hotunan sai bulla a social media, inda Momi Gombe ta post ɗinsa a pejinta na Instagram, wanda ranar birthday ne na Abdul Mai Shadda. Ta saki hotunan ne inda ka san ma'aurata su biyu suna farin ciki, wanda hakan yake nuni alamun soyayya suke yi, kuma tabbas a kwanakin baya an taɓa furcin haka inda jaruman biyu suka fito suka ce ba haka bane ba. Sai dai kash, amma yanzu hoton da ya bullo mutane sun tabbatar da tabbas suna soyayya ne a tsakaninsu. Sai dai kash, har yanzu ba mu ji da bakin jaruman ba akan soyayyar tasu ta barke ne ko kuma har yanzu tana nan ne, suna farin ciki ne na farin cikin ranar haihuwar Abdul Mai Shadda, ko kuma ya take ciki, shine abin da media ba ta sani ba. Idan yau da farko zuwa na channel ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau da farko zuwa na channel ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, fitacciyar jarumar Kannywood wacce aka fi sani da ta bari a faɗi sunanta. Jarumar ta yi a faɗi sunanta sakamakon abin da aka yi ya faru bai dace ba. Ta sake sunanta ne a hira da ta yi, kuma ta yi nuni da cewa akan mutane mata 'yan Kannywood masu zuwa otel abin da suke baya dacewa, sakamakon abin da yake faruwa da su wanda ba su sani ba, wanda akwai kyamara a ɗakin da suke zaune ba sa kula, har su je su zo su wanka a cikin otel da ke ban ɗakin otel ɗin, ba su san ana ɗauken su ba, sai daga baya su ana musu barazana da bidiyon. Ta kara da cewa ita wannan abin ya so ya faru da ita, sai dai amma bai faru da ita ba. Tana fatan cewa Allah ya kiyaye wasu wa'inda za su zo nan gaba ma, dan ya kamata mu dinga kula idan wani kalar hotel za mu dinga kamawa, wanda za mu muke wanda ba ma gida kuma za mu zauna mai hutawan mu, kuma bai kamata a ce a ko ina dan mun shiga hotel dan mun ga mu kadai bane ba, a ce mu cire kayan mu muna kokarin canza kaya, ba mu sani ba akwai kyamara da take dauke a gurin, ba mu kula ba za ta iya daukar mu ba mu tare da mun sani ba. Hakan yana sa a fara musu barazana akan cewa in ba su ba da kuɗi ba za a saki wannan bidiyo, kuma alhalin su ba da niyyar iskanci suke ba ko kuma wani abu. Idan yana farko ka zuwa na channel ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabbin shirye-shirye. Barkan gode a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Dan yau ne farkon ka zuwa na channel din ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu dora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Sadi Haruna mai sada kayan mata a harkar online, wanda a kwanakin baya ta zo ne daga wani garin inda 'yan ma'aikata ta zawo Kano, tana zaune inda ma'aikatan Hizba suka ram da ita akan tana sakin abubuwa yawa inda ba su dace ba a harkar online. Sai dai kash, an Hizba sun jawo wannan jaruma wannan, kuma ta ɗau darasi akan abin da suka mata, inda suka ce za su kai ta gidan horon yara domin ta kori ilimi kuma har ta koyi da shi.
amma duk da haka sun sasanta da wannan jami'ai na hizba, inda jarumar ta zo ta yi bidiyo tana ba da mai haƙuri akan abubuwan da suka faru, kuma ta yi alkawarin ba za ta sake abin da take yi ba a online kiran social media ga Facebook, Instagram da dai sauransu. Jarumar ta kara da cewa duk abin da ya faru yanzu ya riga ya wuce, kuma tana fatan ba za ta sake ba, za ta ci gaba da sana'o'in da ta saba yi, kirin sai da kayan mayamaye na mata da sauran abubuwa da suka dace na wanda za mutum mai aure zai iya siya. Ta kara da cewa ko kana wani garin zaka iya siyan magungunan ta, kuma zaka iya siyan duk abin da kake so, amma za ka bada kuɗi ne kuma za a turo maka kayanka kuma za su zo har inda kake. Tana fatan kuma kowa zai san inda adireshin ta yake a garin Kano, kuma har ya je ya sai kaya. Ta kara da cewa ita har yanzu tana sai da kayan mata kala-kala, duk mai so ya je zai siya kuma zai same ta a social media, a Instagram da dai sauransu. Idan yana barka zuwa na channel din ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.